Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma dai ga mu da ɗauke da sabon darasi wanda zai matuƙar burge ku kuma zai muku amfani. Darasin namu a yau shine yanda za ka yi secret chat a WhatsApp. Ba wai WhatsApp bane suka fitar da yanda za ka yi secret chat, a'a, application ne wanda za ka je ka rubuta message ɗin da kake so, sannan kuma shi kuma zai juya maka shi, zai maida maka shi wasu nambobi wanda ko da mutum ka tura mishi idan baka ce amfani da kaza ya buɗe message ɗin ba ba zai gane yanda message ɗin yake ba. Sannan kuma shi wanda ka tura ma ɗin idan abokanan shi sun karɓi wayan ba za su gane me aka turo mishi ko wani abu haka ba. To kafin dai mu je cikin darasin kai tsaye, idan kai bako ne a wannan channel ɗin ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yanda da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai. Yauwa mu je cikin bidiyon kai tsaye. Da farko kana da buƙatar ka je Play Store ka ɗauko wannan application ɗin mai suna Decrypto. Ga shi mai alamar mukulli jiki. Wannan application ɗin mai alamar mukulli ga shi Decrypto mai alamar mukulli. Sai ka shiga kamar haka. Idan ka install nashi zai nuna maka open, sai ka shiga. Zai nuno maka fuska kamar haka. Ga alaman kwaɗo a kulle, ga alaman kwaɗo a buɗe. To shi wanda yanzu ka tura ma za ka ce shi ma ya je ya ɗauko application ɗin. Wannan rubutun da ka tura mishi zai yi copy ya zo nan, amma dai yanzu kafin bari mu fara yanda za mu kulle. To yanzu za ka shiga encrypt, ma'ana za ka rufe message ɗin da kake so. Idan file ne ma gashi, amma mu yanzu za mu gwada da na rubutu. Sai ka shiga haka. Idan ka shiga haka zai nuno maka fuska kamar haka, sai ka zo modern, gashi wannan modern, sai ka zaɓa binary code, gashi binary code na farkon nan. Yauwa idan ka zaɓa sai ka rubuta message ɗin da kake so ka tura mishi. Idan ya nuno maka kamar haka sai ka zaɓi message ɗin da kake so ka tura mishi. Misali mun rubuta mishi barka da yau, fatan kana lafiya. To idan kai Gmail ne ma da passport kake so ka tura mishi ko wani abu, duka za ka iya rubutawa. Idan ka gama sai ka ce encrypt. Yanzu gashi ya encrypt nasu ya maida su wasu nambobi gashi kamar haka. To wannan idan mutum ya kalla hankalin shi ba zai bashi cewa saƙo ne ko wani abu ba. Idan ba kai ka gaya mishi ba, kuma sai ka gaya mishi cewa ga da application ɗin da zai je ya buɗe ko wani abu haka. Sai ka zo ka yi haka, ka danne sai ka kwafa nambobin gaba ɗaya. Idan ka kwafa sai ka je ka shi zuwa WhatsApp ɗin shi ko zuwa wani abu. Yanzu dai ga copy. Yauwa to idan mun kwafa, yanzu bayan ka tura mishi ya gani, shi kuma yana so ya buɗe saƙon ya zai, to shi ma zai je Play Store ya sauke application ɗin, sai ya zo nan Decrypt ɗin nan, sai ya shiga kamar haka. Sai shi ma ya zo modern kamar yadda ka shiga, sai ya je binary. Idan ya je sai ya zo ya rubuta wannan abun da ya kwafo, wannan nambobin, sai ya paste nasu haka. Yauwa da zarar ya yi paste nasu sai ya yi decrypt ɗinsu. To zai bashi saƙon da aka rubuta wa wannan nambobin gashi. Gashi na ya bada barka da yau da fatan kana lafiya. Gashi ya bashi saƙon. To shine saƙon da kake nufi. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana alamar like, sannan kai sharing da comment zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Mun gode domin su ma su amfana.